ko kuna tsammanin an je lahira za a baka ladan yin Najeriya ne? Abin da ya zama na lazim shine mai addini, to akan shi akan asasin shi ne kuma za a iya kafa al'umma tsoro akan itikadin mu. Yanzu mu ba ba mu abin alfahari ba, an ba mu abin da yake kawai abin takaici ne. Shi yasa kuma matukar kasar nan ta wanzu, lalle bata wanzu domin amfanin mu ba, kuma za ta taba amfanin mu har abada, har sai mu an kafa namu. To tambaya, kafin bature ya zo kakanninmu ba su kafa ƙasa ba ne? Yawwa sun kafa. Ko kuma ta da jihadin shi Usman dan Fodiyo ne, shekara 100 kafin zuwan bature an kafa daula a asasin imani. Shi kuma bature da ya zo ba babaro da ya mana ba, ɓalo-ɓalo ya yi wannan abin, ɓalo-ɓalo ya yi wannan, ya tabbatar da cewa ala dole sai ya ci Sokoto da yaki, ya macin ya je Sokoto, ya rutsa da Sokoto, ya shiga ta kofa guda, ashe ya yi mu mutane abin da ake ce ma kofar rago. Can duk kofofin fita garin ya ji an yi sa sojoji sun kwantan ƙona da wuta, ya yi wuta ta kofar da suka shiga, kofar taramniya. Duk wanda ya yi gudu sai a harbe shi, don sojoji sun yi kwantan ƙona a duk sauran kofofin garin. Duk wanda ya fita sun harbe, wayan ba wanda ya saura, wanda shi sarkin musulmi a tayar da ya fita kafin su je garin, kuma suka bi shi suna neman sai sun yaƙe shi, suka cin masa a barni, kuma suka yi kisan gilla, sai da suka loda gawawaki, sai da suka yi dala, ko in ce daloli na gawawaki. Sannan bayan sun tabbatar da cewa sun rusa wannan, sun kashi, sun kisa, sannan shi Lugadi ba tare da ya ɓoye ba ya yi jawabi a Sokoto ran da ya shiga Sokoto ranar 15 ga watan Maris 1903. Ya ce da can Fulani, kamar da shi wannan ina ga muku abin da Lugadi ya faɗa ke, ya ce da can Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka su suke da ikon su mallake ta, amma mu yanzu turawan Ingilishi mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka muke da haƙƙin mallakar ku. Mun san kuna da dokoki irin na addinin ku, mu ma mana da dokoki irin na addinin. Akwai bukatan ku fahimci irin namu addinin da dokokin, don shi ne yanzu zai mallake ku. Kuma har ma yayi dokokin Ingila da Larabci. Akwai littafin da an rubuta da irin rubutunmu da Arabiya, aka ana ga musu mulkin, yadda tsarin mulkin sarkin Ingila yake, don su fahimci yanzu sun koma ƙarƙashin Ingilishi. Kuma har wala yau bayan Lugadi ya yi wannan bai tsaya nan ba, aka yi wani biki a ranar 4 ga watan April na 1903, aka yi biki a Lokoja. Duk ya tara sarakunan da ya ciccire su daga sarauta da malaman da ya kamo, ya zo da su aka tara su a Lokoja a wani wuri, aka yi musu bayani, aka ce musu da can kun ga tutan ku, aka ɗauko tutan ɗan Fodiyo, aka ce kun ga tutan da tutan ɗan Fodiyo yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ciki, aka ce da ƙarƙashin wannan tutan kuke, amma yanzu bari ku ga matokoman tutan, aka kawo ta aka cinna, sannan aka ɗauko tuta mai cross na Ingila aka ɗaga, aka ce yanzu kuna ƙarƙashin wannan tutan, duk sarakunan suna ji. Aka ce kuma aka ɗauko alƙur'ani, aka ce da can wannan shine dokanku, amma yanzu bari kuma koransu, aka ɗauko wani tsinannen bature ya fara azzakaransa ya tsulala ma ƙur'ani fitsari. Wannan ya auku ne, ba ma kana hadisan yubtara, ya auku ne, karanta tarihi ka gani, ya tsulla ma alƙur'ani fitsari. Suka ce to daga yau dokan alƙur'ani ya kawo ƙarshe. To kun ga ya ɓoye? Ina tambaya, ya ɓoye? A sarari ya nuna muku cewa yanzu kun tashi a da, yanzu kuna ƙarƙashin sa ne. Wannan al'amari ya cancanci a ce kuka muke yi, amma sai muka waye gari wai mai mutane alfahari da bature, wai ya kawo adalci. Alhali Allah ta'ala ne cewa inna shirka da zulmun azim, wai ya kawo adalci ne, wai ya kawo ilimi. Har ma aka yi wani sarkin musulmi ya zaɓi ranar da aka ci Sokoto da yaƙi, a ranar da za a yi bikin naɗa shi sarki, ya zaɓi 15 ga watan Maris. Ya ce, ya kuma faɗa a jawabinsa, na zaɓi ranar 15 ga wata domin ya dace da ranar da bature ya ci Sokoto. Kaga abin alfahari ne cin Sokoto da yaƙi. Kuma aka fira da shi ma BBC yake cewa ai zaɓen sarkin musulmi ma sai in adama ai sai sarauniya ta yarda. Kai ka ce abin kirki ne.
hal alfahari suke sun zama abokanan sun zama karkashin sarauniya. Kuma karkace man ba addini bane, karkace man ba addini bane, sai dai in kai kidahumi ne ko banka mai bankaura mai huji in kana nan da shi ɗauko shi ka duba kan sarki da ɗammara, duba kan sarkin zaka ga cross, duba ɗammaran yahudu ne. Karkace man ba addini bane, addinin sa ya kawo. In kuma ka ce man ba addini bane to komi ne shi amma ba musulunci bane ko. Don rashin ruwa da addini shi ma addini, amma ƙarya ne ma a ce ba ana rashin ruwa da addini, ƙarya ne. Ba wani abu rashin ruwa da addini, da ruwansu da addini. To ballantana kuma yanzu da ɓalo-ɓalo ma aka zo maka da shi a fili, yanzu aka nuna cewa a ƙasar nan musulunci shine babban abokin gaban ƙasa. An ayyana yanzu ɓalo-ɓalo da musulunci ake faɗa.